Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a dan Allah ga wata namba dai da ta shigo kwanan nan. Da zaran an kira mutum da wannan namban dan Allah dan annabi kada ya ɗauka. Na wasu azzalumai ne da suka shigo yanzu. Da zaran ka ɗauka dan wata nan cikin garin Katsina wallahi talahi. Ana kiran namban nan bata sani ba sai ta ɗauka. Tana ɗauka sai dai muka ga ta zube ta faɗi. An ɗaga shiru take ashe har kwananta ya ƙare. Jama'a dan Allah ku taimaka ku tura wannan namba zuwa wasu group baki ɗaya. Dan girman Allah ku taimaka. Kuma ku taya mu da addu'a. Wannan masifa da ta shigo mana Ubangiji Allah kare mu da ita. Alfarma annabi da alkur'ani. Dan girman Allah duk masoya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in ya ji wannan sako ya tura zuwa wani group. Dan Allah dan ban ka'ije ga dai dan mutanen da za a turawa ba. Dan Allah mun gode Allah saka da alkhairi. Allah ka shiga tsakaninmu da azalimai alfarma annabi da alkur'ani.